Hukumar zaɓe a Najeriya ta ja kunnen 'yan Najeriya akan amincewa tare da yaɗa sakamakon zaɓuka da ke yawo a kafafen sada zumunta na zamani. Hukumar ta ce ita kaɗai ce kundin mulkin ƙasar ya baiwa izinin sanar da sakamakon zaɓe na ƙarshe. Masu sa ido a kan zaben Najeriya sun ce kawo yanzu mutane 35 ne suka rasa rayukansu a rikice-rikicen zaben kasar, inda ake ganin wannan zaɓe ya fi na shekarar 2015 muni duk da akwai barazanar Boko Haram a wancan lokacin. Hukumar zaben Najeriya na gudanar da zaɓuka a mazaɓu 77 da ke wasu ƙananan hukumomi a jihar Zamfara, waɗanda aka kasa gudanar da zaɓe a cikinsu a ranar Asabar saboda barazanar tsaro da tangarɗar na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a. Hakanan ana gudanar da zaɓuka a wasu mazaɓu da ke ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa. A yau Lahadi ne al'ummar kasar Senegal ke kada ƙuri'a a zaben neman shugabancin kasar. 'Yan takara biyar ne ke fafatawa, cikinsu har da shugaban kasar wato Macky Sall. Mutane miliyan 6.500 ne ake sa rai za su kada ƙuri'unsu a wannan zaɓe. Sarkin Saudiya, Sarki Salman bin Abdul Aziz, wanda shine jagoran kasashen Larabawa a babban taron da ke gudana a kasar Masar tsakanin kasashen Larabawa da kasashen Turai, ya ce warware rikicin Falastinawa da samar musu cikakken 'yanci shine muhimmin abin da kasashen Larabawa suka sa a gaba. 'Yan kasar waje da ke sa ido a kan zaben Najeriya sun yaba wa hukumar zaben Najeriya da 'yan Najeriya kan yadda aka gudanar da zaben cikin tsari a mafi akasarin bangarorin kasar. Al'umma sun fito sosai domin kada ƙuri'unsu, kuma jami'an tsaro sun yi iya ƙoƙarinsu wurin kwantar da duk wata tashin-tashina, in banda abin da ba a rasa ba a wasu bangarorin kasar. Jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya ta ba da sanarwar cewa jami'an tsaro sun kama Buba Galadima, kakakin ɗan takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar adawa wato Alhaji Atiku Abubakar, kuma kawo yanzu ba a san inda ake tsare da shi ba. Ana ganin cewa ƙoƙarin yin riga malam masallaci wurin sanar da sakamakon zaɓe ne dalilin kama Buba Galadima.